kana nufin ni ne wannan? Tabbas ina miki barka kuma da ce kai ka ta dawo da gudu ba mu san menene wannan abun ba ke ka ta bayan tun lokacin da na daɗe ina jira ka gane me yake nufi wannan kawu ban gama cacata ba abin nufi buri na ya kusa cika wannan hasken da kake gani yana da ƙarfi sosai tabbas shine duk yanda duniyar nan take da faɗi kai to ai ni bana tunanin wannan wani abu ne da zaka ɗaga hankalinka me yiwa kawai abin da muka saba gani ne irin masu bulaguran nan kawai ka zo mu zamna mu shakata tsakaninmu ka sha shayi mana ba na buƙatar duka wannan shirme na ka a fatar kawai nake so na kama matuƙi mu kai inda wannan hasken yake